أبو ياسر إسلامك سكول، أبو ياسر إسلامك سكول، دومين يا راك دانو ما سسن إلمين. كوزوم جي مكرنتا يا را كوزوم جي مكرنتا يا را يا را أبو ياسر إسلامك دا سفينتا دولتي za atar ilmi ya yara da suke kallon mu a wannan tasha ta Yasir Islamic School malaman makaranta maza da mata da yan uwa na dalibai assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ya muallim sunana Yunus Isaac Abubakar zan gabatar muku da gasar kaci cika cici akan darasin tauhidi da sira Indu ba tare da bata lokaci ba zan fara da dalibi na farko. Bukar Abdullahi Muhammad Abdurrahman Ibatullah Shagun Bukar Abdullahi bangaren tauhidi da ga yana da wata tambaya kaza ba. Ta daya. Su waye aljanu? Aljanu wasu bayi ne da ka cikin bayan Allah yin imani da samuwar su ya zama tilas akan dukkan musulmi. التكبير الله اكبر محمد عبد الرحمن بنغارن توحيدي دا غاي نادا وتا تنبايا كذا با تدين الجنو ايري نون الجنو اني اوكو اني نا فوقو سن هاداشي ني كمان يدا سن زاي يجي تاشي اني نا بي كوا سن هاتكين ما تي زاي دا كاونكا اني نا اوكو سن هودا نو دا اوكو كين سن اي اني نم تاني يو سن هانو غوبا سن هاتم Allahu Akbar. Maimunata Abdurrahman bangaren tauhidi zagaye na da wata tambaya kika zaba. Tambaya ta uku. Wadanne ne mala'iku? Mala'iku wata halittar Allah ce wadda ya halicce ta da suke. Ba sa ci ko sha, sannan kuma su ba mata bane. Sashin su baya yiwuwar sashi. Suna da kiɗa da siffa ne ta. Suna yin duk abin da Allah ya umarce su dai. Ba sa saban Allah. Ba wanda ya san adadin su sai Allah. التكبير الله اكبر ابط الله شازلي بنغارن توحيدي زاغاي نادا واتا تنبايا كيكا زابا واتشي تشي رانر لاهيرا رانر لاهيرا ايتاتشي رانر دبا واتا رانر ابايا التكبير الله اكبر بكر عبد الله بنغارن سيرا زاغاي نادا واتا تنبايا كيكا زابا دادا يوشا ني قريشا سكا سابن تجينن كابا لوكتن دا قريشا سكا سابن تجينن كابا النبي جاينا دا شكرو تلاتن دبيا التكبير الله اكبر محمد عبد الرحمن بنغارن سيرا زاغاي نادا وتا تنبايا كذا با تدي يوشا ني الله يكو النبي صلى محمد a lokacin da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad yana da shekaru 40 التكبير الله اكبر maimunata عبد الرحمن بنغارن سيرا زاغاي نادا وتا تنبايا كذا با تنبايا تا menene farkon wahayin da aka fara saukarwa annabi farkon wahayin da aka yi wa annabi amma sani ranar litinin cikin watan azumi an kuma fara masa ne da ayoyi biyar na farkon suratul alaq ikra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam Allahu akbar ibatullahi shazali bangaren sira zagaye na da wata tambaya kika zaba To wace ce ta haifa annabi ɗansa na bakwai? Mawiya ce ɗiya ita ce ta haifa masa ɗansa na bakwai Ibrahimu Mu'azzin. At-takbir. Allahu akbar. Nan ne muka zo ƙarshen wannan gasa ta mu ta kaci cika cici. Kafin mu bada maki, mu ga wanda ya zo na ɗaya da na biyu da na uku. Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Bissalam, mun gode. Abu Yasir Institute. Domin sanin addini cikin sauƙi. Abu Yasir Institute. Domin kyautata rayuwar mu ta yau da kullum. Abu Yasir Institute. Domin inganta al'amuran mu. Abu Yasir Institute. Domin sanin ilimi kyauta.